sarki kaka ka ƙi abi ka in ma makunshin cuta ya agaye ne. Barka da zuwa Sirrinkannywood inda muke kawo muku kowane episode a takaice. Yau ma za mu ci gaba da gidan Sarauta season 1 episode 2. Season 1 episode 2 ya ci gaba ne inda Bintu ta rama ma mahaifinta marin da Kaka ya mishi. Shi kuma Malam Salihu wato mahaifinta sai ya kalle ta cikin tsoro yana tambayanta cewa me ta aikata haka. Ita kuma Bintu sai ta mayar mishi da cewa lallai ba za ta iya jurewa ta ga ana wulakanta shi ba, balle kuma ta gani a mare shi akan idanta ba. Baba a gaba na fake ci maka mutunci ya daga hannu ya mare ka. Daga nan ne sai Kaka ya kula, ya rasa mai ma zai yi, sai ya fita ya dawo da gudu da niyyar sheke ta. Amma Malam Salihu ya yi maza ya kira Hajiya domin neman agaji. Ita kuma Hajiya tana zuwa sai ta rike shi, ta hana shi aikata duk wani abin da ya niyya, har ta sa Malam Salihu da shi da yarinyar shi wato Bintu suka tafi gida. A sin na gaba kuma an nuna mana gidan su Bintu ne, inda muka ga ummanta tana mata magana cikin tsoro da firgici, tana tambayanta me sa ta yanke ɗanyen hukunci haka. Ita kuma Bintu sai ta mayar da amsa da cewa ita fa dai akan mahaifinta ne, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Karamin kaninsu da yake tare da ita ya ce ta mishi daidai, abin da aka yi ya mai daɗi. Karamar kanwarsa da suke tare ita kam ta ce a tsoro take ji. Sai shi Malam Salihu babansu ya ce kowa ya kwantar da hankalin shi, su zo su yi duk abin da za su. Bayan nan sai muka tafi wata mashaya inda muka ga Kaka da shi da abokin shi Rapson suna ta bushe-bushe, shi kuma Kaka yana kora mai jawabi akan abin da ya faru tsakaninsu da shi da Bintu, kuma yana bin shi da kashedi lallai cewa abin da ya faɗa masa kar ya sake ya ji maganar nan ta fito, saboda sabo da kaza baya hana ranar maulidi a yi bikin. Ana cikin haka ne sai ga wata matashiya ta, shi kuma ya bita da jaraba masifa kan cewa shi dama ba wani faɗawa da mata ya ba, saboda haka kada ta sake ta ƙara zuwa kusa da shi sai bayan wani lokaci. Ana cikin haka kawai ya yanke shawara ma shi tafiya zai gida, sai dai Rapson ya zo ya same shi a hotel. Bayan tafiyan shi ne muka gan shi ya tashi a bacci a razane, yana mafarkin marin shi da Bintu sai yana cewa impossible, I am coming for you, yana da wasu turanci haka. No, I'm coming to you. Bayan gari ya waye mun ga an nuno mana Kaka da baban shi, yana tambayar shi wani irin hukunci ya yanke ne akan wancan yar da babanta. Sai shi kuma ya ce mashi har yanzu dai yana kan yin nazari akai, saboda duk hukuncin da ya yanke sai ya ga bai yi ba. Suna ta magana da yi har yana ce mashi lallai yanzu ya yarda shi dan shi ne na halak, ya sa mashi albarka, ya ce mashi Allah ya mashi albarka. Daga nan ya ce ya je ya yarje mai babu bakin wanda zai kama shi. Daga nan kuma muka yi doguwar tafiya muka je gidan Prince Bello inda muka haɗu da ƙanin shi mai suna Mu'azzam da kuma mahaifiyarsu, suna ta shawarwari akan kamfanonuwansu na Ingila da kuma Saudi Arabia. Suna ta shawarwari akan a siyar da kamfanonuwan ko kuma a tada su. Daga dai ƙarshe Prince shi da ƙanin shi sun yanke hukunci akan a tada wa'annan kamfanonuwan kada a siyar da su. Bayan an gama haka sai aka nuna wani bafade ya zo kiran Prince Bello, sarki yana son ganin shi. Ya je haduwa da sarki sai ya ci karo da gimbiya Fa'iza inda muka ganta tana selfie. Suka haɗu da Prince Bello suna ta hira suna ta nishadi, amma ita kuma son shi take yi. Suna cikin haka sai ga wani ɗan aiken ya zo cewa sarki ya shirya yana jiran Prince Bello za su fara maganar da suka zo. Haɗuwarsu da sarki sun yi magana sosai, har yana ce mishi ba dan lokacin da mahaifin shi ya rasu ya yi karami sosai ba, to da ko rike mai karagar mulkin shi ba zai yi ba. Har ya bashi wasu documents yana cewa wannan takardu ne na 'ya'yan talakawa na neman aiki, saboda haka lallai a nema musu aiki. Daga nan kuma sai muka ga Kaka da wani mutum suna magana akan wani gida da Kaka ya siya, an yi ciniki kuma an gama. Jim kaɗan da gama haka sai muka sake ganin Kaka ya zo gun da barbar shi akan kowa ya cajin kanshi saboda fillaili za a fita aiki. Sai ya ce wani daga cikin yaran ya biyo shi ya karɓo musu kayan caji. Da gama haka kuma sai muka tsince su sun an tewo gidan su Bintu da shi da babbar bushe suna ta mazurai suna ta kallon mutane. Sai matar shi ta tsala ihu ta ce wayyo barayi, shi kuma sai ya ce ke dalla malama me za a sata a wannan gidan. Inda muka zo ƙarshen episode ɗin kenan. Mun gode.